Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Barka harajin mun sake kasancewa da ku a wannan tasha ta mai albarka. A yau ne muke dauke da cikakken tattaunawa da murja kunya da babban sufetan 'yan sanda na Kano. Tattaunawa da suka yi domin kama ta da akai. Ba mu kawo muku cikakken bidiyon ku kalla. Me sunanki? Murja Ibrahim. Shekarunki nawa? 24. A ina kike da zama? Hotoro. To akwai korafi da aka shigar a kanki, akwai wakilan zauren haɗin kan malamai na jihar Kano wanda suka shigar a babban kotun shari'ar addinin musulunci da ke karamar hukumar Bichi akan irin bidiyo da kike yi. Waɗannan bidiyo ne akwai na batsa, zage-zage da kuma kalamai na rashin tarbiyya da da'a, wanda kuma aka ba wa umarni mu bincike ki. An dade ana neman ki, gashi yanzu dai 'yan sanda na jihar Kano kuma shine 'yan sanda CP Mamman Dauda PSC Daga ya ba da umarni ga 'yan sandanmu wato na bangaren binciken sirri wanda CSP Abdulkarim Abdullahi suka kamo ki yanzu ga ki. Me za ki ce game da wannan tuhuma da ake biki? To maganar gaskiya na batun zage-zage da na yi shi, zagi ne wanda na yi shi tun kafin a neme mu a wannan kotu din na malamai da suka shigar. To shi kuma wannan zagi na farko, abin da ya sa na yi shi, akwai wani abu da ya faru, wasu mata da aka kama da 'ya'yansu na gansu a daji. Mun fito a lokacin mun yi roƙo don Allah don Annaba a taimaka akan wa'annan matan da 'ya'ya a daji saboda iyaye ne a gare mu. To sai abu shiru sai abu ya ƙara rikicewa, sai naga an ɗauko bulala ana dukan wata mata da ƙananan yara a daji, inda hakan ya sa hankali na ya tashi, na ringa rusa ihu, na rasa menene na yi, na rasa control ina, na fito an ta wannan zage-zagen akai. Sai kuma zagi na biyu shine wanda ya ɗauko hoto na ya ce da ni na rasu. Da ya ɗauko hoto na ya ce na rasu, sosai mahaifiyata aka kira wani a waya aka ce ai murja wani ya yi posting a social media lokacin farkon fara TikTok ɗina ne, ya yi posting kun yi accident kuna hanyar dawowa ta Kaduna. To an faɗa wa baba ku cewa kun yi accident kin rasu, baban mu ta yanke jiki ta faɗi. Na rasa control ɗina, shi ma na fito na yi zagi akan wannan abin. Na dawo gida nake ga sai da muka ɗauki tsawon awanni sosai, wanda kowa ya san wannan, sannan mahaifiyata ta farfado. So wanda daga wannan zagin guda biyu da nai, tun daga lokacin da irin kalubalen da na fuskanta, ka san a rayuwa wasu ba za su fahimci menene ya sa kai zagin ba, kai da ake gani laifin ka za a gani. Ne alkawari in Allah yadda irin wannan tun a karan kaina ba zan ƙara zagi akan irin wannan abubuwan ba. Ne wa mahaifina alkawarin haka. Sauran maganganu da kike yi, wato kalamai da yake nuna rashin tarbiyya da na batsa, shi kuma waɗannan fa? Kamar wanne kenan? Kin yi bidiyo da dama wanda zaki na wani sa'in ma waƙoƙi ne kike bin su, kike wasu abubuwa wanda ke kan kin san cewa ba daidai bane. To kaman waƙoƙi da ake magana akai na waƙoƙi ne na Ado Isa Gwanja, wanda na farko ya saki war, na biyun su ya saki cas. To ita wannan war din da ya saki, sama da mutum wajen 1000 nawa sun hau, ina scrolling a TikTok na haɗu da shi, nima na using sound na hau wannan waƙar. Sai kuma ita ma test din wanda mun yi waya da shi Ado Isa Gwanja, ya ce na saki waƙata. So har ga Allah ban san wannan waƙar tashi ta saba doka ba, duwe yanda naga mutane suna using wannan sound din, nima na hau wannan sound. Menene matakin karatun ki na addini da kuma na boko? To gaskiya matakin karatuna na addini na yi sauka. Na boko fa? Karatuna na boko ban gama secondary school ba, na dena. To ki a ganin ki irin waɗannan bidiyo da kike wanda akwai alamun rashin tarbiyya a cikin su, kina ganin daidai ne ko ba daidai ba? To gaskiya duk mutum mai hankali, akwai abin da idan kana yi tabbas za ka kai da kanka ka san cewa wannan abin ba daidai ba ne ba. So amma duk mai bibiyar shafuka na yana kallo yana ganin cewa irin ina da interest na Allah ka kawo mana mafita akan mu daina wannan abubuwan da muke a social media. Dan bana mantawa ko sati ɗaya ba a yi ba, sanadiyar wannan rasuwan da aka yi mana na marganyi Kamal Aboki, na postin nake cewa ya ubangiji idan wata larura ce za ta zama sanadiyar shiryuwa ta ni Murja, duba da yanayin yadda naga Kamal muna tare da shi duk dare ana rayuwa, ya rasu, Allah ka ɗora mun wannan cutai.
akwai wata nadama da kike na waɗannan abubuwa da kika yi wanda tun da suka shiga kafafen wato sada zumunta na zamani za a ce kusan har abada suna nan, kuma ko girma kika aure kika haihu to ƴaƴanki da jikaninki duk za su gani. Akwai wata nadama da kike na waɗannan abubuwan da kika yi a baya? To gaskiya abubuwan da zan iya cewa shine akan bangaren zagi na ya alkawari na daina shi, shine daman babban kalubalen a rayuwa, shine magana. Sauran abubuwa na yada bidiyo na batsafa da makamantansu, gaskiya ni ba mace bace ba, ma abociyar irin yawan hawa waƙoƙin nan ma na batsa don yanzu za a ci gaba kenan koya abu ne. Gaskiya ni tun kafin ma fa a kawo wannan martanin, tun a rasuwar da aka yi kamar yadda na faɗa maka a baya akan mutuwar kamar na ce ko da a ce wata larurar ce za ta same ni sanadiyar shiryuwa ta Allah ka nuna min ita. To a baya mun samu bayanai da rahotanni akan cewa kin ce ai 'yan sanda ma ba su isa su kama ki ba. Me wannan lafazi da mutane suke ta yawo da shi a gari? Maganar Allah ƙarya ce, kuma hujjata bidiyoyi ne suke yawo a gari. To yanzu me kike tunanin za mu yi tunani daga gare ki, misali in aka ce daga nan ko da an kai ki kotu nan gaba me za mu yi tunanin zaki na posting nan gaba? Abin da zan dinga posting shine gaskiya maganar Allah zan ƙara maimaita, babban ƙalubalen da nake fuskanta a social media shine zagi, kuma shi dama na yi alkawarin daina shi. In aka duba bidiyo na baya da wata ɗaya ina yawan magana akan na daina zagi, hasali ma akwai wanda faɗa ya haɗo mu da shi a kwanan nan. Kina ganin wannan kamun naki zai iya yin sanadiyar shiriwa ki kenan na wa'ancan abubuwan da mutane da yawa, ko kuma ana ganin cewa ba daidai kike ba, kina abubuwan da yara ƙanana da mutanen da suke tasowa za su iya kokoya kuma ba abu ne mai kyau ba, wato a irin al'adar mu ta Hausawa da kuma addinin mu na Musulunci? To na farko ni dai murja ba waka nake yi ba, bari in ce yara za su iya hawa sawun ɗin waka ta har tarbiyyar su ta lalace. Magana shine akan zagi ne, zagi kuma tun kafin a kai wannan na ƙara maimaitawa ina yawan faɗi cewa ni maganar zagi na daina shi insha Allah, saboda yadda mahaifina ya nuna min. Wani sa'in idan kina wasu abubuwan kika fito kina yi sai aga cewa kamar ko dai kwakwalwar ta dan samu matsala ko wani abu, akwai bakin iyaye ne ko wani abu makamancin haka? Allah ka raba mu da bakin iyaye, Allah ka kare mu. Ina zaune da iyaye na lafiya. To magana kwakwalwar ba? Kwakwalwa ta lafiya lau, kawai content ina ne a haka na social media. Suna na amfani sabo da masu Suleiman Gandu. Wannan korafi da aka shigar ta hannun kotu, muna so mu ji bayani daga gare ka a matsayin ka na lauyan da yake wakiltar zauren malamai a nan jihar Kano. To abin da yake akwai samarin lauyoyi masu kishi ga addinin Islama da tarbiyya Islamiyya, kasancewar wannan batsala da take yawa a social media wanda ya biyo bayan waƙoƙi na rashin mutunci da zage-zage, musamman wanda ita wadda aka kama murja Ibrahim Kunya take yi. Muka kai korafi ga kotu, kuma kotu ta ba da umarni da a zo a kama ta ko a kama su, a bincike ta ko a bincike su, sannan kuma a gurfanar da su a gaban kotu. To cikin ikon Allah jiya Allah ya bada nasara, an kama ta kuma bincike yana nan yana yi. To don haka mu abin da muke yi farko shine muna yaba hukumar 'yan sanda bisa namijin kokari da suke wurin bada gudunmawa wurin dakile wannan batsalar. Da fatan za a yi abin da ya kamata na adalci kuma a maida ita kotu kamar yadda kotu ta yi umarni da a bincika a maida mata. Wannan shine. Ga fata muna so mu je suna da kuma wakilci. Sunana Mu'azzam Suleiman Khalid, kuma na zo a wani ofishin na SIB, ina wakiltar zauren haɗin kan malamai na jihar Kano. To akan me aka shigar da korafi? Abinda yake akwai shine a irin wato yanayin jaraba da muka samu kanmu a kai harkoki na social media yanzu, wato kafofin sada zumunta na zamani TikTok. To an samu wata yarinya wata ke mai suna Murja, wadda ta yi waɗansu maganganu da suke wato kai tsaye sun saɓawa tarbiyya ta addinin musulunci da kuma zamantakewar abinda ya zama haɗari ga 'yan baya. Saboda haka muka cewar ya kamata hukuma ta shiga cikin wani lamari, saboda ita ma 'yar mace. Muna fatan Allah da ikonsa ya sa ta gane kuskurenta ta dawo kan daidai.